Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu yi nazari ne akan abubuwan nan da ke cikin atom. Atom dai ya ƙunshi abubuwa guda uku kamar yadda za mu iya gani akan allo. Akwai electron, akwai proton, akwai kuma neutrons. Electron dai wanda ya fara gano su a cikin atom shine wannan masanin da ake kira Sir Joseph John Thomson. Ɗan ƙasar Burtaniya ne kuma ya yi wannan aiki ne a shekarar 1897. Ya gano cewa electron suna da caji na negative gashi nan, sannan kuma suna da nauyi na 9.1 times 10 raised power of 31 a ma'aunin kilogram. Sannan proton, wanda ya fara gano proton shine wannan masanin ɗan ƙasar Jamus, ƙasar Germany kenan, wanda ake kira Eugene Goldstein a shekarar 1886. Ya kuma gano cewa su proton suna da caji ne na positive gashi nan kamar yadda ku iya gani, sannan kuma yana da mass wato nauyi kenan na 1.6 times 10 raised power of 27 a ma'aunin kilogram. Sai neutron, shi kuma wanda ya gano neutron shine Sir James Chadwick, shi ma ɗan ƙasar Burtaniya ne a shekarar 1932. Ya kuma gano cewa shi neutron bai da caji, shi yasa ake sa mashi zero a sama wato sifili kenan, sannan yana da nauyi a ma'aunin kilogram na 1.6 times 10 raised power of 27. Kamar yadda kuke gani haka wannan kamar yadda ƙwallon nan yake, to haka atom yake. A tsakiyar atom akwai wani ɗan ƙwallo ƙarami shine ake kira nucleus. A cikin nucleus ɗin nan akwai proton da neutrons cikin nucleus ɗin nan ciki, kuma yana tsakiyar atom ne. To wannan ƙwallon shi ake kira nucleus kamar yadda ne bayani, sannan su kuma proton da neutrons da ke cikin shi ana kiransu nucleons, saboda su ne ana nufin ahalin nucleus kenan, suke cikin nucleus. Sannan shi kuma electron akwai wani hwai da ya rufe wannan atom ɗin, ya rufe nucleus na atom ɗin, wani hwai kamar ƙwallo kamar yadda za ku iya gani wannan, to shi ake kira shell. To su electron akan wannan shell ɗin suke, suna zagaye akan wannan shell ɗin kamar yadda kuke iya gani, electron ga su nan suna ta zagaye. To haka atom yake gudanar da rayuwan shi da waɗannan abubuwa da ke cikin shi. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.